To yakwa ya. Ka san ne? Ha sai kin faɗa. Gaskiya bana so kana kaiwa. A ki banda abinci kaiwa daren nan ai duk wani abu ne na daban kai. A gaskiya ka ga shekaran jiya ma kai da dai jiya ma kai. To in ban je na kai daren nan ba ina nake samu abin da muke sa bakin salati ko na karin kuma lokacin a ganin yadda ake gwada ake samuwa ba zo nan kai da tsinne. Gaskiya ka daina. To wata ran ma ta kama kwana zan je ni. A to a wurin neman halal ba neman halal biyo bayan ka shiga abin da nake a to sai alƙaɗai kina biyo ne kai kin sani kina biyo ni billahi yana zuwa ci ni ba ban kwasa ki ba ke ba mata ta bace ba ba dai tsaya ta kun yanzu ta za ka yi ko amma ka san ai gara ta ƙare ban ji ba kika ce garar da aka kawo ne da shi na ce maka ta ƙare hawa a kawo wata nau shekara da yanzu mun kai shekara ɗaya da aure ki ce wata gara ta ƙare a cikin da Allah in alwadanci ke da abincin nan bai fa kamata a ce an ka abinci kina ci a ƙare ba a cikin gidan nan ka fi uban kowa ci a cikin gidan nan ga abokananka aka kake kwaso su zo su cinye mana abincin ai ka fi ni ci kwata sai abincin ma daga gidanmu na ga aka kawo kuni dai na to da an kafe da yan kuɗi ma yana biya kuɗi kyauta aka kawo kyauta nawa na kai ke bara fa in gaya miki gaskiya fa har gonar kakanmu na sira kan aure ki na kai kuɗi ko kawai ki zai ce mu wata gara ta za ki mutu za ta kawo ki mutu bara ka ji ina jin ki ina jin ki yanzu ne ka san menene ka taimaka in ka fita ko ɗan 500 ce ka samu ka bani wannan kin san Allah kin wani allo inda na dama tattabara Allah ya dace shiga a cikin nan da ta 500 kawai kawai kin ga yanzu ina da ga mutum na tsari ayi kunu kawai kunu ki kunu ka kawai ga ganin inda aka sha kunu aka yi a ni na faɗa ke ni fa ba ran ga miki ba wallahi tallahi ba ran ga miki ni fa auren nan ma fa ni fa da ran sani ma ban yi ba fa Allah da a ce ma ana abun nan Allah in ba ki wasa wata ƙara takura mu Allah yana yarda zani Allah ritaya zan rubuta Allah yana ritaya kawai zo ki shikenan ba damuwa ni na san abin da zan maka Allah ya tsare Allah ya kiyaye zaka dawo ka sani gani nan dai da gajeren wando ko never mind ana haka shan iska na fito aga aljanna ko ne a cikin gidan nan har da girki to ana ta samu kuɗi ta mai girki to har ko ba ta kusi siyo mani ai ba kes uwar gida ran gida da gidan ki da zikira war gida ana cikin ne ana ta dan fama leko dan fito kai ba da diranci wai sai ta wai ne sai ta yau yi mana ai ce yawa cikin na da abun mamaki kin san me na gani wata tukunya na gani sai kin dore girki to ban maka ba wa zan mawa gaskiya ne kai algarai Aisha kina so da sosai ma ko ai can naka ne yasa na aure ka a to ni kana san da wajen so da haka kike so da sharadi guda biyu to ina jin ki in kana so ka ci wannan a to ai ko me kika sai da miki sai na miki kin so na kin buɗe kaga yanzu sakar gidan mu yayi da duk za ka samu tsakiya ka dan tattara mana ga wani wanke can da bai yi ba sai ka dan samu ka dan yi mana sai ka zubo abincin ka zo ka zauna yawa ai da nan shi kina wasu da take ne ai yadda kike so na in na gama ma idan wanki kika ce ne ne miki nan ke kin san idan abin da ya fi tare ne ke ni ba akan ciki inda akan ciki na ne da ke wallahi zan iya komai ta batu sani da aiki yawa I love you ni ba ana I love you sai sa nake kauna a ga idan kina so na in ba ki so na ai wanda zai baka abinci a wannan lokacin da ake wahalar abincin nan da gona da cikin gafa na kwana takwas kuma wallahi da za ku nemi maka ne da ba kamshin kifi ba to ce ina da dan shi ai kai dai gama kawai yi shara ka gama ka ci jollof har da kifi a ce ni fa ina da wannan ruwan ma in na gama wanke idan na zubar da ruwan a cikin nan na ci abincin hukunci zan masa I think I die for you. Jodeci cry for you. Do things when you want me to. Like controller. Yeah.
na wata ba ne na ranke dade na'am ni na zama ɗan naki na zama ɗan naki ya na ce na ga wanke ashe dama ka iya shara da wanke tuntun kake kallo na ina yi daga yau ma ke kin daina ma aikin wahala a gidan nan ba zan ma tsaya da mu dauko miki ta aiki wa kuma komai ma in ke miki to yanzu me ya rage za mu yi rage ki wace can cikin ga tukunya a ba gida kin zan ba aha to ai ban san ma yau irin cin ma da za ka yi ba shi yasa ne maka abin da ka so jalof da wayo Allah sai ka ci iya cin ka bar ragowar kai amma ba ai gani ai ni mai ya Allah da yayi yanzu ka ga wannan abincin sai ka je ka ci kai gaskiya kina so kai ba ka tare na ai dole ne sarauniyar kyawawa kamar ki sai an duba tauraruwar yan mata fannin kyau an baki lamba hawainiya mai canzawa da an ganki na tabbatar muku za mu hama abinda talauci ya yi mana za mu rama kamar cin abinci kullum babu nama and venomously stinking kamar kunama